Sanin sarari ya zo da sabuwar waka. Dr. Apple. Dr. Apple. Dr. Apple. Wurin kayan waya na zamani. iPhone da Android duk muna da su. Zo Dr. Apple rakayin taka waya. Ai, kana neman sabuwar waya, dabban muna da ita. iPhone da Samsung, Tecno da Infinix, Redmi da Oppo duk muna da su. Charger, cable da power bank, earpiece da casing masu kyau, screen protector da sauran kaya. Dr. Apple duk suna nan. Dr. Apple, Dr. Apple, Dr. Apple, wurin kayan waya na zamani. Sanin sarari yana cewa, so Dr. Apple, ka samu naka. Dr. Apple, Dr. Apple, Waka Apple, I'll let you da farashi mai kyau. iPhone da Android duk kayan waya ka suna nan. Dr. Apple, Dr. Apple, Dr. Apple, Dr. Apple, wurin kayan waya na zamani. iPhone da Android duk muna da su. So Dr. Apple ka